ƙasar Najeriya ta sake shiga cikin wani babi na alhini saboda rashin tsaro. Boko Haram sun kashe akalla mutane 66 a hare-hare biyu da suka kai a yankin Bama da Mangunu na jihar Borno. Kafofin watsa labarai na cikin gida sun rawaito cewa harin na farko ya auku ne a daren ranar Juma'ar da ta gabata a Darul Jama'a, wato wani ƙauye a Bama, inda aka kashe maza 66 da mata 3 da aka sake maido da su daga sansanin 'yan gudun hijira na Gwamnati Science Secondary School da ke Bama. Cikin waɗanda aka kashe akwai direbobi guda 7 da kuma ma'aikata guda 6 daga Maiduguri. 'Yan ta'addan sun ƙona gidaje 20 da motoci 10, lamarin da ya sa mazauna garin suka tsere domin samun mafaka. Rahotanni sun bayyana wannan hari a matsayin mafi muni da aka taɓa yi a ƙaramar hukumar Bama tun bayan da 'yan ta'addan suka mamaye hedikwatarta fiye da shekaru 10 da suka gabata. Yayin tattaunawa da manema labarai a Maiduguri ranar Asabar, Zainab Gimba, wakiliyar Majalisar Wakilai ta ƙasar nan wacce 'yar yankin ce, ta la'anci harin tare da kira ga gwamnatin tarayya da ta inganta tsaro a yankin. Haka kuma sojoji sun ce sun kashe fiye da 'yan ta'adda 30 daga cikin waɗanda suka kai farmakin. A ɓangaren guda kuma rundunar sojoji ta ce jiragen yaƙin NAF da dakarun ƙasa sun kai farmaki a Darul Jama'a tare da kashe fiye da 'yan ta'adda 30, a cewar mai magana da yawun hukumar ta NAF, wato Ehimin Ejudeme. A cikin jerin hare-hare 3 masu daidaito da jere, an kai wa 'yan ta'addan da ke tserewa mummunan farmaki wanda ya haifar da kawar da fiye da 'yan ta'adda 30, a cewar Ejudeme, wanda shi ma Air Commander ne. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Asabar, ya ƙara da cewa an tura ƙarin jami'ai daga baya domin tabbatar da tsaro da kwantar da tarzoma a yankin. Haka kuma 'yan ta'addan sun kashe jami'an shige da fice guda 2 ranar Alhamis a ƙaramar hukumar Mangunu. Rahotanni sun ce sun kutsa cikin garin da misalin tsakar dare, inda suka kai hari a ofishin shige da ficen. Wannan lamari ya faru ƙasa da mako guda bayan 'yan ta'adda sun kashe mutane 7 a Goza, yayin da sojojin Najeriya suka ba da rahoton kashe wasu 'yan ta'adda a wasu hare-hare daban-daban a faɗin jihar. Darul Jama'a na daga cikin sabbin garuruwan da gwamnatin Borno ta sake maido da mazauna bayan shekaru da dama na ƙaura sakamakon mamayar Boko Haram a Bama, ɗaya daga cikin yankuna da suka fi shan wahala a lokacin tayar da ƙayar bayan. Duk da ci gaban da sojoji suka samu kwanan nan, yankin har yanzu na da rauni ga hare-haren bazata. A yau muna tambaya, me yasa tsaro ke ƙara taɓarɓarewa? Ina matakan kariya ga al'ummar yankinmu? Kuma wanne makoma ne ke jiran 'yan Najeriya da ke fama da irin wannan tashin hankali? Wannan bidiyo ba wai don tsoro ba ne, face kira ne ga gwamnati da hukumomin tsaro da al'umma baki ɗaya. Wato lokaci yayi da za mu tashi tsaye, lokaci yayi da za mu kare rayukanmu, lokaci yayi da Najeriya za ta dawo cikin yanayi na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna addu'a Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, ya ba iyalansu haƙuri, kuma ya sa mu ga ƙasar ta dawo cikin yanayi na tsaro da zaman lafiya. Wannan rahoto na Hausa Lens TV ne, ni ne naku kuma Hali iyatawa, kuma wannan shine kiranmu na gaskiya ga duniya. Kar a manta a mana liking da sharing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabbi.